zuwa. Ya hanya. To da fatan kun iso lafiya. To ga shi nan kun zo shi mai girma president baya nan yayi tafiya amma ya ce a zo a tare ku duk abin da ya dace a muku a muku kamar da insha Allah. To yaya ne hanya? Alhamdulillah to yana hanya mun sha hanya. Kuma da gaskiya da kafa kuka dawo. Insha Allah da kafa ba mu hawa ko keke ko mashin ko kai ma da lift a Masha Allah. nasarin ka taso. Gaskiya kun yi kokari. To ya sunanka? Sunana Anas. Malam. Sunanka da zuwa. Kai fa? Yana ce Mustapha amma sai mun dallahi. Wallahi. Dallahi yes. Sunanka da zuwa. Yeah. To kuna da abun faɗa ko kuma dai? Muna da abokin. To. Ni dai abin da za mu ci ko makasudin zuwan wannan waje shi ne mu gaskiya yan jam'iyyar APC tun da aka shi ne APC Masha Allah. tun tuni ba ta yanzu ba to kuma hakan ne yasa muka ce mun ga Dauda Kahutu Rarara shi ma yana ba da gudunmawa akan jam'iyyar APC to kuma mu ma masoyin shi ne don yanzu haka ma a can garinmu muna da grup haka Rarara group muna da shi to dalilin da ya sa muka zo muka ce to mu za mu zo mu nuna mai cewa muna ƙaunar shi kuma muna ƙaunar jam'iyyar APC dalilin da ya sa muka ba da lafiyarmu da rayukanmu muka ce he mun zuwa ƙasa Gaskiya ne kun yi kokari. Masha Allah. Duk dai abin da zan faɗa ɗan uwana biyar ya faɗa. Haka ne. So bayan al'umma da muke da shi na wannan group namu gaskiya muna da hatta office ma muna da shi Okay. alama a can wanda mun same shi ba tare da wani ya ba mu gudunmuwa ba kuma saboda muna ƙaunar shi muna san shi so gaskiya kuma ɗan abubuwan da kuka gani a hanya to gaskiya mun ga gudunmuwa don mun taho a hanya wasu sun biyo mu sun ba mu gudunmuwa akwai wanda wallahi ba ƙarya ne ba har roba na ruwa faro aka yi biyo mu da shi muna mana fata alheri Allah sarki. kuma ba mutum ɗaya ba akwai wanda sun biyo mu a hanya sun yi nisa kusan sun raka mu kusan tafiya da mu ta kai ta ci mini muna tafiya da su so gaskiya mun ji daɗin wannan kuma tabbacin mutum ya gama da iyayen shi lafiya kenan Haka ne. so wanda za mu zo ne shi dama mun sani mutum ne mai son mutane mutum ne kuma wanda kayan a kan nisa ma gaskiya ya gama da iyayen shi lafiya To alhamdulillah gaskiya ne. kuma gaskiya muna farin ciki da jin daɗi kuma shi sa muka biyo shi iyayenmu da muka faɗi masu inda zamu je suka sa mana albarka mun ji daɗi sun ce ubangiji Allah ya dawo da mu lafiya wajen wanda za ku je ubangiji Allah ya mai albarka shi ma ƙara ɗaukaka da kuma al'ummar shi so gaskiya mun ji daɗi alhamdulillah So muna godiya sosai. Sannan ku da zuwa. yawa wannan shi Wanda iran da alfama. Tana da bayan samu za a ci. Kaga wannan abinci ne sosai da kuma ake da shi. Sai ne.
apple akwai na abarba